kafin mu shiga tafsiri zan yi nuni ga wata babban nukuda wadda ta faru a satin nan, saboda yau muna da karatu mai tarin yawa amma zan dan shafa kanta sai in wuce game da abin da Maulana Sheikh Abdul Qadir Bazullahi hafizahullah yayi ishara gare shi na daga maganganun da wancan mutumin na Turayib ne na cin mutuncin Annabi da cin zarafinsa da taba janibinsa, kan karanto hadisin da yake cikin Bukhari cewa Annabi alayhi salatu wassalam ya kasance idan ya je Quba yana shiga gidan wata ana ce mata Ummu Haram bintu Milhal, cewa ya shiga ya je ta ci da shi ta shayar da shi, abu mafi muni wa ja'alat tablir asab, ta zama tana cirewa Annabi kwarkwata. Wannan abu yayi muni sosai daga hadisin Anas bin Malik. Sai Maulana Sheikh Badullahi yake cewa wannan maganar da ya faɗa cin mutuncin Annabi ne, taɓa mutuncin Annabi ne, domin me Annabi alayhi salatu wassalamu tsarkakakke ne, abin tsarkakewa. Allah ya faɗa inna ma yuridullahu liyudhhiba ankum wa rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Abinda Allah yake so shine ya tsarkake ku, wannan tsarkakewa kuma an yi shi hissan wa ma'anan, zahiran wa batinan. Ita kwarkwata dauda ce take kawo ta. Allah ya ce wa rijza fahjur wa siyabaka fatahhir. Allah ya ce ya umarce shi lalle ka tsarkake tufafinka, ka tsarkake jikinka daga datti. To ta ya za ka ce a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai datti? Kaga wannan taba janibin manzon Allah ne. To kuma kawai sai muka ji shi jiya ya fito yana wata hauragiyo akan cewa wai wannan matar da Annabi alaihi salatu wasallam da yake shiga wajen ta gwaggwansa ce, khalasa ce. Ya dauko littafin Ikhmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, littafin Al-Qadiyat Al-Yahsubi, cewa gashi Al-Qadiyat Al-Yahsubi ya ce wannan mata khala ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan magana ce ta Ibn Wahab, wanda ta cikin littafin At-Tamhid lima fi Muwatta' min al-Ma'ani wal Asanid na shi Ibn Abdul Bar an-Namiri Hafizul Maghrib ya naƙalto wannan magana ta kan Yunus bin Abdul A'la bin Maisara as-Sadafi kan cewa Ibn Wahab shine Abdullahi ibn Wahab, wanda ɗalibin Imam Malik ya rasu shekara ta 194 ko da shida, ɗayan biyu da shida kai. To ya ce ai wannan hala ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar gwaggwace ta manzan Allah, kamar kanwan mahaifiya Annabi ce. Kaga shi tambayar da zamu ma anan, shi Ibn Wahab da ya faɗi wannan akalla ba a kasara ba tsakaninsa da kissar an tafi shekara 150. To ta ina ya sani? Wahayi ake masa? Sai ka kawo mana shajarar ta inda ta haɗu da Annabi dan. Shajarar za a kawo mana wane da wane, wane da wane, mu ji ta ina ta haɗu da Annabi. Sannan ba ta haɗu da Annabi kanwan na Aminatu ce har ta zama na cewa ta zo lokacin yakin, har ta zo lokacin Usman dan Affan, inda wannan yaki a lokacin sa aka. Kaga wani hankali ne da kai da kake faɗa wannan magana ta shirbici? Sannan kaddara ma haka ne, to Anas bin Malik din ya ƙaryata shi Ibn Wahab din, domin yana nan a cikin Bukhari ya rawaita ta kan malamin sa Musa bin Ismail al-Misri zuwa ga Hammam zuwa ga Ishaq bin Abdullah ta kan Anas bin Malik. Anas bin Malik yake cewa lam yakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baitan bil madinati ghaira baiti ummi Sulaim. Annabi alaihi salatu wasallam baya shiga gidan kowa a garin Madina sai dai gidan ummu Sulaim, in ban da gidan matansa. Faƙila lahu, sai aka ce da manzo Allah me yasa kake shiga gidanta? Sai ce abin da yasa qutila akuha mai inni la arhamuha, ni ina jin kanta ne, domin qutila akuha mai an kashe dan uwanta tare da ni. Yoyi wannan dalilin yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake shiga gidanta, wanda ita kuma Ummu Haram bintu Milhal kanwa ce ta mai ta Ummu Sulaimi, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, shi ikiyata ce. A ce kaga alaƙa da take tsakanin Annabi alaihi salatu wasalam to zai zama ita ce alaƙa da take tsakanin wa, tsakanin Ummu Sulaimi, sannan ita ce alaƙa tsakanin Ummu Haram. To shi Anas bin Malik yana nan cikin Bukhari ya ce ƙarya ne, ba su da alaƙa. Abin da yasa Annabi yake shiga gidanta wai kawai yana jin kanta ne.
wanda shi kansa wannan magana taɓa janibin annabi. Ina waɗanda da yawa waɗanda aka kashe musu, wani ma wata ma an kashe mata uba tare da annabi, ga uwar sakar nan abiyatu ta dinga yi sai da idan ta yi tsiyaye, amma kaga waɗannan duk ba a kawo su ba. Saboda haka wannan taɓa janibin manzon Allah, shi ko Allah ya tsarkake annabi alaihi salatu wassalam, tahirin ne abin tahirin ne mai tsarki da kuma mutahharan abin tsarkakewa. Nabi alaihi salatu wassalam ba a taɓa samun sa da datti ba wani abu wanda yake na kazanta da ya taɓa sauka cikin annabi. Saboda haka wannan auragiya ce, son zuciya ne ya ba mu amsar wannan. Anas bin Malik gashi ya ce ba shi da alaka da ita, ba alaka ta kusa ko ta nesa. Saboda kuma wannan bakin nasa kamar bakin abin nan, kamar bakin tsohon fa haka hare to ka bude shi ka ba mu amsa wannan. Walana Sheikh Bazullahi ya fi karfin wannan hauragiyar taka. Saboda haka ina ganin ma irin waɗannan ma bai kamata a yi magana da su ba. Idza na daga safihu fala tujibhu fa khairun min ijabati as-sukutu, don fa in kallamtahu faratta anhu wa in khayaltahu hamadan yamut. Amma tunda yanzu yana ganin ya fito fajen tattaunawa, to bismillah, abinda muke so kenan. Mali arakum sukutan wal jinnu ahsanu minkum raddan. Saboda haka, saboda lokaci bara mu shiga tafsirin alqur'ani mai girma. Na'am.